ko da muka je ma ana taɓarin wuta saboda su can sun kwanta su ma sojojinmu sun kwanta. Jiya da daddare muka samu rahoton cewa wayannan 'yan ta'adda sun tara hanyar tsakanin Gusau zuwa Zaria wajen 'yan kara. Kuma ana cewa ana artabu da su da sojojinmu da sauran jami'an tsaro. So ina ji sai na kira shi GOC ina ya ce yana na to ya kamata mu shirya don mu je wajen mu ma mu gani. To shi ne muka shiri muka je wajen muka ga yadda aka yi, kuma alhamdulillah gaskiya an kashe su wajen mashin 50 ne, kuma jami'an tsaro sun kashe su. Ko da muka je ma ana taɓarin wuta saboda su can sun kwanta su ma sojojinmu sun kwanta. Saboda haka da muka je waɗanda suka jikita shine muka saka su gaba muka zo muka kawo su asibiti a nan cikin garin Gusau. Kamar yadda su ma jami'an tsaro suke da rai mu ma muna da rai. So ni tunani na don ana fafatawa ni ina iya zuwa wajen, domin su kansu zai ƙara ba su ƙarfin gwiwa cewa to gwamna na wurin, don haka za su iya yin komi. Kamar hitar da muka yi yau na ga al'ajabi, domin sun samu ƙarfin gwiwa kwarai da gaske ganin cewa ni kaina na damu na fita, don haka fitar da nake yi muna ƙara musu ƙarfin gwiwa ne domin su san da cewa mu kanmu shugabanni mun damu da su, kamar yadda rayuwarsu take mu ma haka rayuwarmu take, kuma muna ba da rayuwarmu akan al'ummarmu. Don haka wani abu yana ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma suna jin ƙarfi gaske ganin cewa ni kaina ban damu ba, ina hita ko da zan mutu na yadda akan haka na akan al'ummarmu. Muna da wannan tsari domin sun fito daga inda an ka koro su wajen Shinkafi da Sabon Birni da Isa. Ai wannan hanyar da sun ka bi ta Bukuyum da Anka, nan ne duk hanyar da suka bi burtalinsu ne suke bi. So duk garin da sun fi cimma saboda hushi da ganin cewa ce ai musu kaskanci na ƙarshe shine suka taɓa mutane. Don haka amma yanzu mun san inda suke. Don haka kuma akwai tsari, in za ka bincika yau da jirgin sama muka je wanda yana taya yana ɗauka coordinate, da kuma sojoji na ƙasa da na sama duk tare muka tai da su, an ɗauki coordinate ɗin wajejen nan, an ga inda suke, mun san matakin da za mu ɗauka. Yanzu magana gare kama muna nan ofis, kuma jami'an tsaro za su ƙara dawa mu ga wannan abin da aka kawo mana mu shimfiɗa shi, mu ga duka wannan coordinate ɗin domin mu san matakin da za mu ɗauka. Wannan yana tabbatar maka in Allah da wannan tsari da muka ɗauka zai yi, domin ai an koro su yanzu, so suna nan suna taruwa wuri guda. Saboda haka wannan zai yi kyau, kuma in Allah da za ku ji matakin za a ɗauka.